Idan kana da hawan jini, wannan bayani ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mutum ya tsaya ya saurara ya ji. Idan kuma ba ka da shi ka yi sharing ga wanda suke da shi domin su ma su samu su amfana ko ka yi liking. Ga manya-manyan matsaloli ko kuma complication ɗin da hawan jini yake haifarwa idan aka bar shi ba a shan magani yadda ya kamata. Na ɗaya yana lalata zuciya, yana kawo heart failure da kuma heart attack. Heart attack shi ne idan hanyoyin jini na jikin zuciya suka toshe ta yanda ita kanta zuciya ba ta samun jini yanda ya kamata. Shi kuma heart failure shi ne idan misali zuciya ba ta iya kai jini ga ko'ina a sassan jiki yanda ya kamata, wanda matsala ce babba. Sannan yana taɓa ƙwaƙwalwa kamar yadda mutane suka sani, shi ne yake kawo shanyewar ɓarin jiki wanda ko stroke kenan. So idan mutum yana da hawan jini ba ya shan magani zai iya samun stroke ko kuma ya samu dementia wanda rashin lafiya ce ta mantuwa. Mutum yana yawan ɗaukewar tunani sosai. Sannan hawan jini yana lalata kidney, yana lalata koda kenan, kodojin mutum suna lalacewa ta yanda ba su iya tace abubuwan da suke cutarwa ga jiki ba yanda ya kamata. Sannan yawanci masu heart failure idan ba a kula ba suna kaiwa ga dialysis. Sannan yana kawo lalacewar gani wato retinopathy kenan, mutum ba zai iya gani yanda ya kamata ba. Jijiyoyin jini wanda suke a idanu suna yin taushi su fashe su kumbura wanda zai kawo jini ya dusashe. Sannan kuma manya-manyan artery wato babbar wannan ɗin da take kai jini, wato babbar jijiya a tsakiyar mutum da take kai jini tana lalacewa, shi ne ake samun aneurysm wanda idan ta fashe kuma ana samun complication babba. Sannan sauran ƙananun hanyoyin jini duk su ma suna lalacewa. So abin da ya kamata mutum ya yi shi ne yana shan magani akai-akai idan an yi diagnosing ɗinsa da hawan jini, sannan ana auna jini yanda ya kamata.